أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. هكذا إن الله كصفة منافقين قاعدة تشبيهية تمثيلية تشبيه تمثيل. to wannan shine a ƙa'ida. A kasantuwar karatun ba jimawa muke ba dama mukan yi amfani da ɗan lokaci ne mu ba da hadisi guda ɗaya sai mu tattauna a kansa mu ba wa 'yan uwa ƙofar yin tambaya ma tambayar da take da alaƙa da wannan darasin namu ƙarƙashin wannan hadisin domin a fahimce shi da kyau don a samu a sauke nauyin da yake kanmu akan wannan hadisi, ko kuma tambayar da take cikin wani abu na masail na addini wanda ba mu tsokano shi a cikin wannan hadisin ba, ko kuma tambayar da take da alaƙa da wani abu na mu'amala ta yau da kullum cikin abin da ya shafi addinin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Inda bai tambaya sai ya tambaye su. Na wakar makalla ga wani tambaya. Tambayar shine duba ga cewa lokacin zaɓe ya kusanto kuma al'amura suna ta wakana musamman ta bangaren 'yan takara, sannan kuma duba ga cewa kuma malamai na addini da kuke kiran al'umma akan abin da ya kamata su aikata na daidai ta hanyar nisantar na sharri. To kuma ga 'yan takarar sun mutu musamman ana shigo da addini da yanki da kabilanci a ciki. To kamar ku malamai mai abin nan kamar a matsayin na mabiya me za a ce muna ko kuma me ya kamata mu rika wannan bangaren. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Kamar yadda za ku ji mai tambaya yana tambaya cewa a irin yanayin da muke ciki muna cikin yanayi wanda na tunkaruwar zaɓe. Yace gashi siyasa ta mazo ga jam'iyyu da yawa wanda kowace jam'iyya ta tsira ɗan takara wanda yake halattaccen ɗan takara a jam'iyyance, sannan kuma a kowane jam'iyya tana ɗan takarar ta mabambanci daga ɓangarori mabambanta a cikin faɗin Najeriya. Shi ne ya ce to gashi abubuwa sun ɗau zafi an rikici, wani irin yanayi ya kamata mu wanda muke wakiltar addini mu kira al'umma a kansa, sannan wani wasici za mu yi wa mabiya da sauran 'yan ƙasa baki ɗaya, sannan kuma wani ishara za mu yi wa al'ummatai a kan su 'yan takarkarin gaba ɗaya. Wannan shi ne ina ga tambayar ko? Na'am. To alhamdulillah ta fuskar wannan tambayar taka ta ɗauki ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko shi ne dole a kalli su 'yan takarar gaba ɗaya, abinda za a fara duba kenan. Idan aka kalle su gaba ɗaya, sannan kuma dole a yi wa kowa adalci a cikin 'yan takarkarin gaba ɗaya. A matsayinmu na dunkulalliyar ƙasa mai suna Nigeria, idan an ce ƙasa ce dunkulalliyar ƙasa wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya so ya halicce ku al'umma ɗaya, 'yan ƙasa ɗaya, ko yare mabambanta. Allah shi ya so ya halicce ku da mabambantan yarika da mabambantan ɓangarori. Misali, mu Najeriya at least masana yare suna cewa yarurrukan da suke cikin Najeriya yarukan suna da yawa in ba su kai 1000 ba sun kusa. Na gani a wani jarida suna cewa iya Kaduna state akwai yare kusan 100 da wani abu, jihar Kaduna kawai ƙananan yarurruka. To bari irin ka zo Gombe, Adamawa, Taraba da sauran irin su Lagos da sauransu. To idan ka duba ɗan Najeriya wanda yake amsa sunan cewa ɗan Najeriya ne, in dai yana son Najeriya ta ci gaba a hadafinsa, in akwai hadafin neman ci gaban ƙasar da gaske na kishin Najeriya, yana so Najeriya ta zauna lafiya, sai ya kore abu uku a cikin zamantakewar 'yan Najeriya. Sai ka kore ganin ɓangaranci a cikin al'amarinka, ko kai malami ne ko kai ba malami ba ne. Ba ruwanka da cewa wannan ɗan arewa maso yamma, wannan ɗan arewa maso gabar, wannan ɗan arewa ta tsakiya. Ba ruwanka da wannan ɗan arewa ɗan kudu maso yamma ko ɗan kudu maso kudu ko ɗan kudu maso gabar. In dai ɗan Najeriya ne, kuma kai ma ɗan Najeriya ne mai son ci gaban Najeriya, to dole sai ka fara kore wannan a cikin ranka. Ka gane cewa Najeriya a dunkule ta ana cewa one nation ko? Dukkan mu ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya kamar yadda suka ce. To dole sai ka fara kore ganin bambancin ɓangarori. In ka kore wannan a ranka, to ka fara yi wa ƙasar ka fatan ta zauna lafiya. Na biyu kenan. Na uku, sai ka kore bambancin addini. A cikin siyasa, ban ce a cikin abubuwa na yau da kullum ba. A siyasance, a shugabance, in an ce siyasa ai shugabanci kenan a larabce ko? Sai ka kore ganin bambancin addini. In kana so ƙasar ka ta zauna lafiya, domin Allah da ya halicce ku ƙasa ɗaya, shi ya yi ku mutane masu mabambantan addinai ce ku zauna ƙasa ɗaya. Ka kore ɓangaranci, ka kore addini, in ka tashi kai addininka. Saboda wanda za ka zaɓa ɗin ba wanda zai ɗauki alƙur'ani in musulmi ne ce da shi zai hukunci. Babu kiristan da zai ɗauki Bible ce da shi zai hukunci. To dole wajen lokacin da za ka yi zaɓe sai ka kore
ganin wannan bambanci. Sai na uku abin da za ka kore shi ne yare. Wane ba yaren mu ɗaya da shi ba, wane ba ƙabila ta ba ne, wane ba ƙabila ta ba ne. A'a, ka kore wannan. To duk lokacin da ɗan ƙasa bai son ci gaban ƙasarsa ya kore wannan abu uku, to me zai duba? Me zai duba? Ya kore ɓangaranci, ya kore bambancin addini, ya kore bambancin harshe. To dole kuma in ka kore wani abu sai ka tabbatar da wani abu ko? Ai ko a tauhidi in ka ce la ilaha baka zo mai imani ba sai ka ce illallah muhammadur rasulullah. To yanzu da ka kore yare, ka kore bambancin addini, ka kore bambancin bangaranci, me zaka tabbatar? Sai ka kalli adalci. Mun gane ko? Sai ka kalli adalci. Shi shugabanci wanda zai ma adalci kawai ake nema. In yaron ku ɗaya da mutum amma in ya hau zai cutar da kai ba ruwan ka da shi. In bangaren ku ɗaya da mutum idan ya ci mulki zai cutar da kai gwara dan wani bangaren. Idan ya zamto wato addinin ku ɗaya da mutum sai ya zama shugaba ya cuce ka gwara wanda ba ku haɗa addini ba ya hauye maka adalci. Saboda haka ɗan Najeriya mai son cigabancin Najeriya abin da zai duba shi ne wane ne idan ya ci zan samu adalci ta fuskarsa, waye ne idan ya ci ƙasa ta za ta zauna lafiya, waye idan ya ci zai kula da ni ba zai mun wato ƙabilancin harshe ko ƙabilancin addini ko ƙabilancin ɓangaranci, sai ka zaɓe shi. Sannan kamar kullum ina yawan faɗa ina cewa su malamai su ne madubin al'umma. Kullum malami in bai kauce wa son zuciya lokacin da yake da'awa ba to zai ɗora kansa a halaka ya ɗora mabiyansa a halaka. Kar mu ɗauko wani abu wanda ba shi ne madubi ba mu dinga ɗora al'umma da shi. Wallahi yanzu a Najeriya ce ka ce ba za ka zaɓi kowa ba sai wanda kuke addini ɗaya, ba ka ce Najeriya ta zauna lafiya ba don ba mabiya addini ɗaya ba ne a Najeriya. Idan ka ce ba za ka zaɓi kowa ba sai ɗan ɓangaren da ka fito, ba ka nemi a zauna lafiya ba, ka ce a yaƙi domin Najeriya ɓangarori 6 ne a cikinta. Idan ka ce sai wanda kuka haɗa yare ɗaya, to yare a Najeriya yare ya fi 1000. Saboda haka ba ka nemi a zauna lafiya ba. Mai san zaman lafiya shine wanda zai dubi wane ne maslaha ta idan na zaɓe shi. Waye idan na zaɓe shi zai zama mun maslaha. Sannan kuma har kullum ina yawan faɗa cewa mu daina yawan aibata wasu 'yan takarkarin da wani abu wanda yake na zahiri ko na baɗini na faɗa. Ko ka ce wane ba zan zaɓe shi ba shi da ingantacciyar lafiya ba zai iya ba. Sai ka zaɓi mai lafiyar kuma ya kasa maka abin da kake tunani. Ko ka ce wane yana da kaza yana da kaza kai ta tono aibinsa. Ɗazu da safe kai ai mun yi karatu a nan ko a karatun ka ne ko a karatun Yakubu ko cewa idan mutum yana so ya kalli aibin waninsa kafin ya kalli aibin ya fara duba nasa aibin. Idan ka kubuta daga kowane aibi to sai ka fara leƙen aibubun jama'a. Amma lokacin da kai ma ba kubuta daga aibuka ba to ta kuma za ka fara tsalle cikin aibin wasu, ba wace ce ka taka tudunka ka gidan wani kenan. Saboda haka amsa tambayar ka shine mu 'yan Najeriya abinda za mu fara bai da hankali a kansa shine mu ta addu'a. Allah ya da kasar mu lafiya. Sannan kuma mu kauce wa maganganu wanda za su tunzura 'yan ƙasa cewa kar ku zaɓi wane ba ɓangaren ku ɗaya ba, kar ku zaɓi wane ba addinin ku ɗaya ba, kar ku zaɓi wane. Misali yanzu Najeriya ci zan ɗauko maka. Ai yan kudu suka fara yin mulki ko